alhamdulillah rabbil alamin. Zuwa abin da kake wa mahaifinka idan ya mutu sai ka dubi yan uwansa ka rike musu kuma Allah baka arziki. Abin da kake wa mahaifiyarka in ta mutu in tana da ya ko kanwa sai ka rike wayar kai ba ya data da kanwarta ba kawarta ma da kasan suna daɗi ka rika ba ta a tabbar da ake yaki ana ba ta yan naira 40-50 haka kamar ka ba ta ne ita wacce wani haka abin yake. Kuma ubangiji zai maka hukunci kyakkyawa ya samar da kai dukkan alherin da wanda in ka kai wa mahaifiyar haka zai ma domin kai wannan ma haka zai maka. Domin wanda yake lahira yana ganin na duniya ne baya ganin lahira sai ya je. Yanzu duk wanda yake yana da ɗa a nan ko yana da ƙani ko yana da wa ko yana da uba shi ko ya mutu to yana ganin sa. Don haka ake wa mamaci addu'a in kai masa ya ga ya ji ya kuma san kai ne kai. Ko uba ne ko ɗa ne ko ko kuma wani uwa ne ko kuma aboki ne ko mata ce duk ana yin wannan. Wanda duk kai wa addu'a za ta tarar da shi zai kuma san kai ne kai. Amma na duniya ba ganin lahira sai dai mafarki amma na lahira ina ganin na duniya. To don haka idan ka rike masoyan mahaifinka to abin da kai musu kaman kai man ne domin yana gani kuma yana son haka kuma kai zumunci da yan uwanka domin shi mahaifinka yana so ku yi zumunci za ka yi abin da muka faɗa daidai ana tara ma da dasa wanda ma kun kuri Allah sa ma da ka gyara ayoyin da suka faɗi ni'ima Allah ya sa mace wanda suka faɗi azaba Allah ya sare mana Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen su lamun tahari islami mu kuma Allah ya sa mu cika da imani bayan mu kuma Allah ya sa kyakkyawa ne Allah ya tabbatar da imani domin albarka annabi wanda suke sadaka Allah ya biya bukata Allah ba su abin da suke nema Allah ya sa masa albarka abin da bukata da hiri Allah ya biya masa mana lafiya Allah ya sauke masa da bakin ciki Allah ya yi masa Allah ya tabbatar da alheri sa gare mu Allah ya ba mu lafiya ya ba mu zama lafiya ya ba kasan mu lafiya ya ba mu farin ciki mata kuɗi ayi wa annabi salati اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه واولاده وازواجه وذريته واهل بيته وصحبه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك فانه لا يذل من والدت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى ولا اله الا انت. Gaba ɗayan mu kanta salatul fatihi Allah ya kisar wa da hajjiya dodo Allah ya kisar mata tana ɗawainiya da wannan al'amari gashi Allah ya sa na bana maza da ita ba Allah ya ji kanta a karanta salatul fatihi Allah ya kai mata bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih wa qul al-hatim wa qul ala al-hajj wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim Allah ya kisar mata Allah ya ji kanta.